بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد حكم صلاة الجمعة أحكام صلاة الجماعة الله تعالى يتي سني كوي ينا رايا مسلاة الله ني وندي إيماني دا الله درانا الكرشي سير دا صلاة يبادة زكاة بيجيس ورنكوها بفاتي الله تولي وأنن سوني suke kasancewa shiryayyu daga bayin Allah raya masallatan Allah da yin sallar jami'i yana daga manya-manyan alamomin musulunci kuma dukkan musulmai sun yi ittifaqi kan kasancewan hakan daga cikin manya-manyan ayyukan da'a da ake kusantan Allah da su kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallar jami'i tafi falala akan sallar mutum shi kadan sa da darajoji 27 kuma yin sallah a cikin masallatai wajibi ne a dayan zance guda biyu da yafi inganci kuma yana wajaba ne akan mutun namiji ba mace ba balagagge ba yaro ba mai ikon zuwa masallaci wanda ya ji kiran sallah ji na al'ada ba tare da a wani yanayin da wato ba a samu abin da zai hana zuwan sautin kiran sallan ba kuma lalle yayi nuni akan wajibcin zuwa masallaci da yin sallan jami'i aya daga cikin alqur'ani da hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam ayar da take nuni akan wannan ita ce fadin Allah a cikin suratul nisa kuma idan ka kasance a cikin su a wani yanayi na yaki sai ka tsayar da sallah to lalle a samu wata jama'a daga cikin mayaka din su yi sallan tare da kai sai kuma su rike makaman su to wannan umurni da aka ce faltakum ta'ifatun minhum ma'ak umurni ne na wajibci kuma idan hakan ya zama wajibi alhalin mutane suna cikin tsoro da turgicin yaki to kaga a yanayi na aminci hakan yafi zama wajibi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ji kiran sallah sai bai je wa sallan ba to lalle wannan mutumin ba shi da sallah sai dai in yana da uzuri wanda yayi sallah shi kadan sa sallarsa ta inganta sai dai kuma falalan jami'i ya kukuce masa kuma zai zama ya auka cikin sabo saboda ya bar abu na wajibi kuma mutanen da sune mafi karancin wanda ake yin jami'i da su sune mutum biyu saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya sahabinsa Malik ibn al-Huwairis da kuma wani abokin sa da yake tare da shi su biyu yace musu idan lokacin sallah yayi to sai ku kira sallah sai kuma ku yi iqama sai wanda yafi yawan shekaru a cikin ku ya limance ku waliya umma kuma akbaru kuma kaga anan ya umurce su da su yi jami'i kuma ana riskan jami'i ne idan aka riski raka'a guda ɗaya a cikin sallah din saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya riski raka'a guda to haƙiƙa ya riski wannan sallah kuma idan mai kiran sallah ya fara yin iqama ga sallar farilla to ba a shar'anta ga wani mutum ya fara kuma sallar nafila ba saboda fadin annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi iqaman sallah to babu sallah sai wannan ta farilla amma idan mai yin nafila ya zama har ya fari sallar nafilar sa sai kuma mai kiran sallah ya fara iqama to idan har yana raka'ar farko ne to sai ya yanke wannan nafilar ya samu cikakkiyar jami'i idan kuma ya tafi ga raka'a ta biyu to zai yi sauri ya cike wannan nafilar tasa a gaggauce sai kuma ya riski wato cikakken jami'i ana yin uzuri ga musulmi ya bar sallar jami'i a halayen da suke tafi na farko maras lafiya rashin lafiyan da in yace zai je masallaci zai cutu na biyu da na uku da na hudu shine wanda kashi da fitsari suke matsansa ko kuma wanda ga abinci a gaban sa kuma yana da matsanancin bukatun sa yana cikin matsanancin yunwa wanda in ya shiga sallan zai yi ta tunani kan abincin ba zai samu natsuwa ba na biyar shine wanda ya ji tsoron zai cutu in ya tafi masallaci zai cutu a karan kansa ko ga dukiyar sa ko ga iyalan sa ko ga karfin sa to lalle shi ma wannan an masa uzuri ba sai ya halarci jami'i ba saboda tsoron da yake yi wato shi ma uzuri ne yana daga cikin su na shida wanda ya ji tsoron abokan tafiyansa za su tafi su bar shi idan ya tafi jami'i kuma zai tafi jami'in ne alhalin zuciyarsa tana makale tana cikin wannan tunani da damuwa to kaga shi ma an dauke masa zuwa jami'i na bakwai shine mutumin da ya ji tsoron lalle in ya tafi jami'i zai cutu da abin da yake sauka na ruwan sama ko tabo ko kankara ko kuma wata iska da ake yi mai tsananin sanyi da kuma karfi saboda wannan yazo cikin hadisin Abdullahi dan Umar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurtan mai kiran sallah a daren da aka samu iska mai tsananin sanyi ga saukar ruwa yana cewa ku yi sallah a masaukanku sallu fi rihalikum to kaga an yi uzuri kenan ga mai irin wannan uzurin ba sai ya je jami'i ba wallahu ta'ala a'lam.